mutane na garin Kirtashi da mutan mai jirgi na yauka wa kayar madu spray da duniya ma gaba daya. Wani kiwo yaro da mama Ramadan Ramadan duba Ramadan bana zan yi ibadan da ya fi na bara. Idan muka dauka Allah ka ba mu damar kai shi Ramadan bana. Allah ka ba mu albarka da ke cikinsa, za mu dinga yawan salati. Ramadan bana zan saki kowa in kama Allah, domin shi kadai ne zai biya mu bukatan mu. Ramadan bana za mu samu albarka da ke azumin bana. Alheri irkwai mai yafa irkwai mai nosaye, asilama wala irga dusu furai gogo. Ramadan bana a binciki nozi, in an zo azumi kowa yana rama shi yana keba. Ramadan bana idan baka sallah to ka kama, dan ladan makilki biyu za a baka. Masu iskanci dan Allah ku daina, dan zunubin maliki biyu za a baka. Ramadan bana saki kowa ka kama, Allah roke shi komai kake so sai baka. Ramadan bana ya Allah ka ba mu kudi mu dinga yin sadaka. Allah kawo kudi mu gina ma iyayen mu gida da su huta. Ramadan bana ya Allah ka ba mu kudi mu je Faransa sannan mu biya Saudiya. Ramadan bana Allah duka wanda ke jin wannan waka, Allah ka sa ya canza mugun halinsa. Ko da muke yin mu ne ma ba matsala, dan yana a zuciyarmu. Ramadan bana on a dédié Savale Ebra Nemera Sangal music Aba ai Ramadan Karim music no Zero MG ai very one boy. Allah kiyaye mu yaran mai jirgi gida. Ramadan freestyle no duba Allah taimaka.